ba wanda yake criticizing wannan gwamnatin kamar Malam Nasiru, despite the fact wani zai ce wai ai da shi aka kawo ta, da shi aka kawo ta yayi admitting, amma yanzu ya zo so yake a canza ta, a kawo wa al'umma gwamnatin da a kawo system ɗin that will work for all, not for some few. Ni da farko sunana Ambassador Bello Hamza wanda aka sani da Lumbi. Ni ne shugaban ƙungiyar gamayyar matasa ta jihar Kaduna domin samar da nagartacciyar gwamnati, wato Kaduna State Youth Coalition for Good Governance. Ni an haife ni a Tudun Wada, Kaduna. Na yi karatuna na firamare a Tudun Wada, na je na yi sakandare a Zaria Barewa College. Yanzu ina karanta kimiyyar siyasa a jami'ar Kaduna wato KASU. Gaskiya wannan tambayar da kamun nakan ji daɗi in ji an mun tambaya. So tari da dama in ina magana especially a cikin matasa, nakan gaya musu wannan ko da ba a tambaye ni ba. Menene yayi motivating ɗina na shiga siyasa? Alal haƙiƙa abin da ya fara motivating ɗina na shiga siyasa, na ga akwai a lot of opportunity na gyara, na samun ci gaba da wasu abubuwa a ciki. Wannan yana ɗaya daga cikin number one motivation, abin da yayi motivating ɗina na shiga siyasa. Wannan shi ne. Sani na da kuka yi da His Excellency Isa Ashiru Kudab, har yanzu wannan sanin yana nan, illa iyaka sani na da kuka yi da jam'iyyar PDP ne ya canza, saboda shi Isa uba yake a gurina. So don haka duk abin da yake zai zama ni ina tare da shi. Sauyi da ka gani, sauyi kamar yadda na faɗa, menene yayi motivating ɗina na shiga siyasa? Ina ganin akwai a lot of opportunity da za a kawo canji da ci gaba. To ba abin da ya sa ni na fita a jam'iyyar PDP ba komai bane illa iyaka ina ganin cewa inda na koma nan ne aka fuskanci abin da ake so a kawo canji a Najeriya. Shi ne dalilin da ya sa na sauya daga jam'iyyar PDP cikin takaici, don ina son PDP gaskiya. Amma duba da wasu abubuwa da suka fuskanta suka sha ƙarfin wasu daga cikin da yawa wanda suke manya cikin jam'iyyar PDP, babu abin da ya rage mana illa mu yi haƙuri mu bi reality. Reality kuma shi Malam Nasiru na bi shi ne saboda na yarda da ideology sa. Kafin yanzu dai mu 'yan adawa da shi ne, amma na zo bayan bincike da dama da na yi akan shi zurfi, na kalla wasu abubuwan shi da ya tun a baya, sai na ji na gamsu da shi, na yarda da ideology sa. Ideology sa ita ce ideology da za ta taimaki matasan Najeriya gabaki ɗaya. Shi ne dalilin da ya sa na koma Malam Nasiru ka'in da na'in. Siyasa ce, ba komai ba ce illa siyasa, kuma zai wuce. Ina so ka sani duk gwamnatin da ba ta son adawa to babu dimokuraɗiyya. Shi kuma Malam Nasiru mutum ne wanda lokacin yana gwamna ana criticizing ɗinsa. Ni abin da na sani adawa a gwamnati, tarihi ya zo mana da Aminu Kano da Sardauna. Aminu Kano idan yana adawa da Sardauna, ilimi yana nuna kamar yana mishi nuni ne da wani kuskuren shi don ya gyara. Bari in koma maganar Malam Nasiru da kai magana akan cewa jami'ai sun cika hannu da shi, kuma kamar yadda na gaya maka siyasa ne. Ka tuna Malam Nasiru yana daga cikin key masu manyan stake wanda suka kawo wannan gwamnatin, wanda shi ma ya yi admitting, kuma har yake faɗan cewa su suka kawo wannan disaster ɗin, kuma bashi suke so su biya su kore ta. Amma sun kawo ta ne ba kawai da niyyar cewa ta zo ta yi wannan abubuwan ba. Shi ya sa ma har ya ce yana biyan bashi yake yi domin ya zo ya bada gudunmawar shi domin a kori wannan gwamnati. Kuma abin da zai baka sha'awa shi ne, a arewan da kai magana babu wani wanda ya kai shi yin magana akan wannan gwamnati da abubuwan da suke yi marasa kyau. Mun yadda ba ina nufin shi kaɗai ne wai yake takaici ba, a'a, amma shi kaɗai ne jajirtaccen mara tsoron da yake iya yin magana har ya ƙalubalance su. To su ƙalubale ne ba sa so, shi yasa aka yi haka. To in dai bincike ne, mu mun yarda da bincike kamar yadda shi ma ya yarda da bincike, amma a yi bincike ba bisa zalunci ba. Wannan shi ne. Wato wannan tambayar naka, idan dai har irin su Malam Nasiru da suke magana ana silencing ɗinsu kuma ba wanda zai yi magana, to ya zama babu kenan. Ai babu kenan. In ba su Malam Nasiru ba to sai suwa? Ko kai wa kaga ya ƙara yin magana? That is abin da manufar kenan, bai wuce haka ba. Malam Nasiru shi ne zai zama hope ɗinmu, especially matasan arewa, saboda shi ne yake yin abu babu tsoro. Mu ba muna maganar cewa ya fi ƙarfin gwamnati ba ne, a'a. Amma abin da muke magana shi ne yake da rashin tsoron da
zai iya tunkarar gwamnati kuma shi ma ba zai taka doka ba, zai tunkari gwamnati daidai iyaka abin da doka da oda ta ba shi daman yayi magana a freedom of speech and other things. Wannan shi ne. Abin da ya bambanta Malam Nasiru da sauran gwamnatocin Najeriya from what I find is aiki da kuma siyasa. Da yawa an ce aiki da siyasa, ina nufin da yawa gwamnati ko kuma in ce gwamnoni da suka yi a baya da kuma wanda suke yi yanzu, da yawa ban ce duka ba su ma, suna yin aiki suna yin shi ne na siyasa. Shi kuma Malam Nasiru abin da ya bambanta shi ba ma da gwamnoni ba da yawa 'yan siyasa kenan, yana yin aiki ne a zuwan yana wa al'umma aiki ba yana siyasa ba. Shi ne dalilin da ya sa idan ya zo yin wani aiki ko da aikin zai jawo ma siyasa matsala za ka ga shi sai ya yi. Domin kuma akwai da yawa ayyukansa wanda lokacin da ya yi su an criticizing ɗinsa har da mu a ciki a wancan lokacin. Amma yanzu sai ba shi muke ganin impact ɗin wannan aikin yana amfanar da mutane da yawa. So bambancinsa da sauran gwamnoni da aiki da siyasa. Shi ma'aikaci ne, su kuma 'yan siyasa ne. A zahirin gaskiya ni yanzu babu wanda nake gani as icon wanda zan iya kwaikwaya ya wuce Malam Nasiru El-Rufai saboda transparency ɗin shi, integrity, accountability. Wannan shi ne. Ina so in kira su in gaya musu wannan tunanin nasu ba haka ba. Dimokuraɗiyya muke yi kuma ina so talakawa da matasa ku sani your vote counts. Ku fito ku zo ku yi participating a siyasa. Abu ne wanda ya zama muku wajibi. Wallahi haƙƙin 'ya'yanku ne da kuma na ƙasa da ku a kanku ku gyara because ga opportunity gyara wannan. Ina so ku sani duk wasu murɗiya da ake yi a baya dama take. You cannot rig until you have majority. Rigging ɗin ma ba za ka yi ba sai kana da vote. Idan dambu yayi yawa baya jin mai. Wallahi al'azim duk inda sai dai aka kashe. Sai dai idan kashe mu za a yi. Amma idan aka fito aka zo aka yi participating a siyasa muka zo muka yi casting vote ɗin muka tsare muka kai wallahi tallahi dole ba abin da ya rage sai dai a yi announcement sun faɗi zaɓe. Wato a sani ya ake ce mashi political apathy. Wato kai ka zame ka ce kai ba za ka yi siyasa ba shi da kyau ga gobenka da goben 'ya'yanka. Wallahi haƙƙi ne a kanka. Allah zai iya tambayanka in kana ganin cewa ga gyara za ka iya participating kai kaki. Wallahi Allah zai tambaye ka. So ina kira ga matasa a fito a yi participating a siyasa domin a kawo gyara. Akwai opportunities da yawa a ciki wanda kuma ni na tabbata irin su Malam Nasiru abin da suke ta magana a kai our system ɗin da work for the upcoming generation kuma upcoming generation. Wannan